Alamu suna nunawa ko kuma muna gani a cikin masana'antar Kannywood, wanda Sarki Ali Nuhu naɗi, kamar yadda mutane suka sani. Idan aka ce naɗi shine a naɗa sabon sarki ko kuma sabon galadima ko sabon hakimi ko sabon mai unguwa ko sabon wani abu. To mu kuma a cikin masana'antar Kannywood, kamar yadda ake gani, Sarki Ali Nuhu, Allah subhanahu wata'ala ya bashi wata baiwa ta musamman, wacce idan ya saka jarumi a gaba to zai kai labari kuma zai tsira da ɗaukakarsa. Abinda muke nufi a nan shine, kamar yadda ga Ali Nuhu yana sawa Auwalu Isa West hula ko kuma yana gyara masa hula, to fa ga kuma Lawan Ahmad shi da Ali Nuhu sun saka shi a tsakiya. To wannan abin akwai alamun tambaya, wanda muna ganin Auwalu Isa West shi ma ya riga ya danno a cikin sa hannu da Allah subhanahu wata'ala ya horewa Sarki Ali Nuhu a cikin masana'antar Kannywood. Idan darakta ne kai, ka rabu da shi yanzu sai ka tsallake. Idan producer ne kai haka. In jarumi ne kai, musamman ma jarumi ko jaruma, yanzu ne zaka ga suna forming, ana maganar su kuma sun kai matsayin da ake kai. Ko da kuwa mutum ya riga dade a cikin masana'antar Kannywood, ya sha wahala, ya dade bai samu ɗaukaka ba, cikin ikon Allah mukan raba da jikin Sarki Ali Nuhu, ana samu a tsallake. Wannan ba shi ne yi wa kansa ba, Allah ne ya masa, shi bai isa yi wa kansa ba, face idan Allah ya bashi wannan dama, ya ba wani iko. Inda ya so kai zai yi wa, ni zai yi wa, wancan zai yi wa, amma sai ya bashi. To kuma da abin da Allah ya ba mutum, ya jarraba shi ne ya ga yadda zai yi. Saboda haka Ali Nuhu a cikin jarraba yake ta ya taimaka wa mutum ko ya cutar da shi ko ma ya menene. To mun ga dai abin da yake yi na farko, mun ga yana taimakawa jarumai suna tsallakewa a cikin tsallakewa da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dama. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da santattukan mu.